a daina kallon bidiyos ɗinsu tare da wanda suke malanta suna bokanci, a daina kallon su da bidiyos ɗin waɗanda suka rusa da'awar Sheikh Mahmud Gumi suke zaginsa, a daina kallon su da yara 'yan bid'a waɗanda suke kira zuwa ga sharri akan ƙofofin wuta. To ya kamata ne ka tsaya ka kalli abin da idon rahama, ka yi ƙoƙari wannan saƙon ya isa zuwa wajensu su ji tsoron Allah. Mu'amala tsakanin malamin ahlus sunna da ɗan bid'a har abada babu ita. Da wannan ya saka Fudail ibn Iyad, Imam al-Barbahari ya kawo yace Fudail ibn Iyad ya fada yace man jalasa sahiba bid'atin, duk wanda ya zauna tare da ɗan bid'a lam yu'tal hikma, Allah madaukakin sarki zai katange shi daga samun hikima. Shi yasa zaka ga malaman mu a yanzu maimakon su ci gaba baya suke ci. Me dalili? Saboda sun fara mu'amala tare da 'yan bid'a. Allah madaukakin sarki sai ya toshe fahimtarka, sai Allah madaukakin sarki ya jarabce ka da hikimar da kake da ita ne isar da sako a da, sai Allah ya jarabce ka da wannan. Saboda haka a nisanci zama da 'yan bid'a, a nisanci zama da 'yan bid'a. Fudail ibn Iyad ya sake fada yace la tajlis ma'a sahibi bid'atin, kada ka zauna tare da dan bid'a mai kira zuwa ga sharri. Fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana, yace domin ina jin tsoron kada la'anan Allah ya sauka a kanka, Allah ya tsine ma albarka. Lokacin da ka je Saudiya kake runguman dan bid'a aka dauki hoton ku da shi kana dariya, to ana jin ma tsoron Allah zai tsine maka. Me dalili? Saboda kana karantar da sunna. Me ya hada ka da dan bid'a? Me zai sa ka rungume shi? Me zai sa ka dauke shi? Wannan fa manhajin magabata ne sama da shekara 1100 da dori. Wannan bayanai suke rubuce. So saboda haka abin da ya kamata ka duba shine ba cin mutuncin malaman ku na kungiya ake ba, a'a gaskiya da nasiha ake musu. Babu shakka malaman mu na kungiya sun samu zamiya. A lokacin da suke daukan bidiyo tare da yan bid'a, a lokacin da suke runguman su a Saudiya, a lokacin da ake kamfen ma wani a Saudiya, wannan kuskure ne. Ba wani maganan kwana a ciki. To me ya kamata a lokacin da aka tabbatar da an yi kuskure a tuba abi Allah ake yi gaba? Wannan shine. Amma ba ka yi kokarin wato ainihin tasowa ka kare iya barnan da ka tabbatar barna bace, wacce bata da madogara, ba inda mutum zai iya kare wannan barnan, sai ka yi kokarin bata kariya. Ka kuma toshe bayin Allah da sauraron gaskiyar da ya kamata su saurara domin su gyara. To saboda haka wannan zama da 'yan bid'a yana sa Allah ya tsine maka. Saboda haka muna kira tun kafin malamanmu na ƙungiya su shiga cikin wannan tsinuwa, su ji tsoron Allah, su tuba akan abubuwan da suka yi kuma su daina tarayya da 'yan bid'a. Su daina tarayya da 'yan bid'a. Kamar yadda Fudail ibn Iyad ya faɗa yace la tajlis ma'a sahibi bid'atin fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana. Kada ka zauna tare da dan bid'a, kada ka rungume shi, dan ina ji maka tsoron kada tsinuwa ya hau kanka. Allah ka tsare mu. Fudail ibn Iyad rahimahullah, Imam al-Barbahari ya sake kawo maganar sa yace man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya rungumi wani dan bid'a domin neman ƙuri'arsa, kuma mai dan bid'a mai batarwa. Ka san akwai bambanci tsakanin malami dan bid'a mai batarwa da kuma dan bid'a gama gari. A'a, muna magana kan malami dan bid'a mai batarwa. Ya bayyana ya ce salatul fati tafi salatul ibrahimiyya, ya tabbata zindiki ne. Ya bayyana ya sanya hadisan annabi Muhammad akan shakka gaba daya, kuma a ganka kana rungumansa, a ganka kana rungumansa. To dukkanin wannan, to irinsa ake magana. Ana jin tsoron kada ka zauna tare da shi, domin ana ji maka tsoron fitina da bala'i da tsinuwa ya hau kanka. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka yace man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya so dan bid'a, ahabata Allahu amalahu, Allah zai iya bata aikinsa, Allah zai bata aikinsa. Yayin da kake nuna soyayya wa dan bid'a, kake runguman sa a Saudiya, kake runguman dan bid'a a Saudiya, kake runguman dan bid'a a Saudiya, kuke daukan hoto da ihrami a jikinka, to babu shakka ka sani ahbata Allahu amalahu, Allah zai iya bata aikinka.
wa akhraja nural islami min qalbihi, Allah zai cire hasken musulunci a cikin zuciyarka. Saboda haka kira muke yi a gyara. An yi kuskure wancan shekara, an yabi ɗan bid'a mai rusa sunna a yanki na Koza, a yanki na Abuja, aka ce masa zakakuri ne. Muka zo muka yi magana aka ce kuskure ne. To wannan shekaran kuma sai gashi ana ta ɗaukan hotuna tare da su, ana yin videos tare da su. To shi ma in kun ce kuskure ne, babu laifi mutum ya yi laifi ya shekara guda ya sake mantawa, amma